Littafin ƙarfe a wuta, kashi na 29, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ta yi murmushi ta ce, babu anti Samira, ya shiri, kin zo min da shi? Tab, kina amarya kawai sai in kawo miki shi? Jawhar ta ce, mana, zai dinga ɗebe min kewa ai, don Allah idan an sami mai zuwa, ki bayar da yawa a kawo min in dinga yi. Anti Libabatu ta ce, Jawhar iyayen neman kuɗi. Samira ta ce, bar ta nema, rayuwar nan ba a zama haka. Miya Libabatu ta soya wa Jawhar mai yawa, ta sha naman kaji da shinkafa da kuma kayan bukatu. Jawhar ta ji daɗin hakan sosai da sosai, ta dinga murna suka wuni tare har la'asar sannan suka tafi. Suna tafiya sai ta aiki almajiri ya siyo mata salak da kayan haɗinsa. Ta zauna ta shirya salak ɗin nan, ta juya miyar a tukunya, ta ƙara soya ta yi mata gyare-gyare, ta ƙara mata su magi da kayan ƙamshi, ta kammala komai. Ta ɗeba wa yaran da suka shigo mata abincin ta basu, ta ɗebi wani ta rufe don abincin da yawa. Ta sake turara shinkafar, ta zuba wani flas mai kyau kamar a lokacin ta dafa ta. Tana aikinta tana jin rediyo a MP. Ta ba wa yara kuɗi suka siyo mata ruwa da lemo mai sanyi. Ta gama aikin ta share kicin ɗin, ta kwaso shara abin da ta ɓata ta fito, kawai sai ta ga alamin a tsakar gida. Aiko sai ta razana, ta saki abin kwashe shara tana ihu. Ta zubar da shara a wurin har za ta gudu, sai kuma ta tuna kashedin da ya mata. Ta tsaya jikinta na rawa ta ce, ya haƙuri, tsorata na yi, ban san ka shigo ba. Ta yi maganar tana kare jikinta saboda babu hijabi a jikinta. Bai jira ta gama maganar ba ma sai ya shige falo. Ta daɗe a tsakar gida, ta kasa shiga falon ma. Sai ta lallaba ta shiga zuciya tana bugawa da sauri. Gaba ɗaya falon ya gaure da warin wiwin da yake yi. Baya falon, saboda haka ta shiga ɗaki ta sako hijabi ta fito. Sai dai ta kasa zuwa ɗakin da yake. Wanka ya fito, ya tarar ta ajiye masa sabulun wanka a cikin wanda ta zo da shi. Ban ɗakin ta kai masa bokiti da ruwa, ga buta ita ma cike da ruwa. Ya gama wankan ya ɗora soson a kan sabulun ya yi fitowarsa. Da zai canja kaya kuwa, dudubawa ya dinga yi. Da ya gansa a cikin wardrobe sai da ya watso su gaba ɗaya ƙasa. Sannan sai ya zaɓi wanda zai sa, ya bar su a wurin ba tare da ya gyara ba. 'Yar siririyar muryar ta ji a bakin kofar ɗakinsa tana ta sallama. A fusace sai ce, mene? Ta razana, ta ɗan shigo daga bakin kofa ta tsuguna ta ce, dama tun washe garin kawo ni, wasu sun zo da kakarka Hajiya da wasu suna neman ka, sai na ce baka nan. Shi ne suka bani kaya da kuɗi 10,000, amma na sai magi da ashana da omo a ciki. Baka zama a gida, ban nuna maka ba, shi ne na kawo maka. Ɗan shiru yayi, jin ta ce Hajiya ta zo. Ya ji babu daɗi da ba su haɗu da Hajiyar ba. Dan rabon da ya je ya ganta har ya manta. Ga kuɗin, muryarta sai ta dawo da shi daga tunanin da yake yi. Bar nan gurin kafin yi bol da ke, ba ruwanki da shiga sabgata na gaya miki. Tashi ki ware. Ta tashi ta ce kuɗin fa. Banza ya mata, ya tsaya yana kallon fuskarsa a madubin ɗakin. To ganin ba zai kula ta ba sai sanya ta aje masa kuɗin ta tashi za ta tafi. Cikin tsawa sai ce, ke? A razane sai ta waiwayo, ashe kuɗin nan ki bar nan. Jiki na rawa sai ta ɗauka ta ce, to bar min kai. Mugun kallon da ya mata sai sanya ta juya da sauri ta bar ɗakin. Ta je kicin ta shiryo masa kwanukan abinci a kan tire. Ta amma sai ta tsaya tana wasuwasi kar ta kai masa ya kuma korarta. Sai ta shiga falon tana taraddadi. Tana shigowa yana fitowa daga ɗakin. Take hannunta ya haurawa. Ta je tana neman ta saki farantin da kwanukan. Ta ƙarasa tsakiyar falon ta ajiye ta ce, fita za ka yi ga abinci. Ta juya ta koma kicin ta ɗauko ruwan roba da lemo wanda ta saya masa ta ɗora a kan wani filet ɗin ta kawo. Tana zuwa ta ga ya zauna ya kame zai ci abincin. Kasancewar yana girmama cikinsa, alamin yana son abinci, don haka ba kowane tayi yake wucewa ba. To maimakon ya ɗebi abincin ya zuba a plate, kawai sai ya buɗe flas ɗin, ya juya salad ɗin a ciki, ya ɗaga flas ɗin miyar ya girgije a kai, kawai kallon cokalin bai yi ba, sai ya dima hannu
ya kama kai loma bakinsa. Da wani irin mugun tsoronsa take ji, amma haka cikin tsoron sai ta tsiyaya masa lemo a kofi ɗaya kuma sai ta zuba masa ruwa. Satar kallon ta yayi yadda take komai a nutse, to sai dai hannunta rawa yake yi saboda tsananin tsoro. Mamaki yake yadda take wani zuba masa ruwa kamar ya saka ta. Ya dinga tunanin to ita kuwa wani zunubi ta aikata wa 'yan gidansa haka har suka zaɓi su aura mata shi. Gaba ɗaya yanayinta kalar 'ya'yan hutu ce, irin wanda ba su san wahalar nan ba. Sai dai yadda yake auna loma yana basarwa, ba za ka ce ita yake satar kallo ba. Ta koma can gefen kujera ta zauna ta yi tsoro, gabanta na ci gaba da faduwa da zarar ta kalle shi. Sai dai yadda haka a ranta ta ji tana son yi masa magana akan kakarsa da kuma sauran tambayoyi, duk da dai miskila ce, amma idan ta samu wuri akwai hira, sai dai ko kusa ko alama ba ta ga wannan fuskar ba. Kanta ankara ta gama zancen zucin nata, ya kawar da abincin cikin kula 'yar tsakiya, shanya ruwansa da lemo tsafiyai, ta zuba masa ido, duk da ba abin mamaki ba ne, ta saba ganin maza da shegen cin tsiya, don tsaf yaya Saifu zai iya cinye cikin flas ɗin nan shi kaɗai. Don akwai ranar da suka dinga musu da Surayya, ya ce zai iya cinye shinkafa rabin kwano a zama ɗaya, dama taliya leda guda yake cinyewa. To don haka sai ba ta mamakin yadda ya cinye abincin nan ba. Ya dubi kafet ɗinta milik mai haske, kawai sai ya goge hannunsa a kai, ya tashi tsam ya bar mata wurin da kwanukanta a wurin. A hankali sai ta ce na shiga uku, miya a kan kafet ɗina? Da sauri sai ta kwashe kwanukan ta ɗebo ruwa da omo ta goge wurin da ya goge mata hannu a kafet. Ta koma ɗakinsa ta sake kwashe kayan da ya zubar. Ya watso su duka gaba ɗaya, ya kuma cire na jikinsa su ma ya watsar, ya ƙara gaba. Ta sake gyara masa, ta kwaso wanda ya cire da wanda ya kwashe na wanki ɗazu, ta fito ta jika su za ta wanki. Ta koma ta sake sharo falon, to sai ta ga leda inda ya tashi. Ta ɗauki ledar ta taɓa ta, ta buɗe, tana tunanin ko ita ta ajiye wani abin. Ta amma sai ta ga wani abu kamar ganye a ciki, ta shinshina sai ta kasa gane ko menene, kuma a iya tunaninta ita ba ita ta ajiye ba. Sai ta samu wani wuri ta ajiye, ta ci gaba da aikinta. Sallama aka dinga rangaɗawa a ƙofar gida, sai ta wanke hannunta ta ce waye, ya ansa da ni ne. Sai ta sa mayafi ta fita ta leƙa. Wani jibgegen ƙato ta gani, jiki da murɗe, duk da dai cewa bai kai girman Alamin ba. A ɗan tsorace sai ta ce sannu. Ya ce yauwa, matar gidan tana ciki ne? Ta ce me ya faru? Ɗan je ki ce mata ana sallama da boss. Ta yatsuna fuska ta ce waye hakan? Mai dogon zamani nake nufi, ba shi ne mai gidan ba? Jauhar ta ce ba wani mai irin sunan nan a gidan nan, ba sunansa kenan ba. Ya ce ke, ni fa nake rako shi har gidan nan, kuma ki ce mun ba sunansa kenan ba? Ta tsuke fuska ta ce to shi kenan idan baka yarda ba. Ta mai da kofa ta rufe. Walid sai ya koma gefe ya kira Alamin, da ya ɗaga sai ce ya Melaya. Walid ya ce na kiyayi mai zamani. Maza, na zo gidanka wata yar cika ta leko ta raina min hankali. Na kusa kwarfe ta, to amma dai na kyale ta karin kwafsa. Wace ce? Ya aka yi? Kai na zo nema ina ta jiranka. Yaran nan za su karɓi kaya su rarraba baka zo ba. Sai na biyo ka gida. Wata jan yarinya nunar rana mai kama da 'yan China. Ita ta ce min wai ba irin sunan a gidan. Na ce mata mai zamani, wai ba gidan ba ne. Alamin ya ce ita ce matar gidan fa. Kai haba maza, wannan ɗin? Wannan yarinya ce da ta suma na ce ka sa a kai ta asibiti. Walid ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza ka sha kwana wallahi. Dama ita ce? Ka ga rabo? Wata 'yar Charas Beauty. Ka ji muryar ta kuwa? Dalla malam ka buga mata kofa. Ka ce ta duba inda na tashi. Na bar leda ta baka. Ka tsaya shirme. Walid ya ce to me na mun masifar? Na ga dai auren dole aka yi maka. Katse wayar Walid ya yi. Ya yi ashir ya ce ina da wannan ayyukan a ganna kofar gida sai an sha wuya wallahi. Kai Aminu kamar ba bil'adama ba. Ya maganar yana bubbuga kofar gidan. Kamar ba za ta buɗe ba sai ta sake buɗewa cikin mamaki sai ta ce malam lafiya? Ya ce ki duba inda ya tashi.
ya manta leda ki bani. Shiwa cikin mamakin yadda take neman raina masa hankali sai ya ce mai gidan don Allah ka yi haƙuri, bai bar min wannan sallahun ba. Ya ce to saboda bai ban miki sallahu ba shine ba za ki bayar ba? Ta maraice ta ce idan na baka ya dawo ya ce min ba shi ya aiko ba, kaga ba ni da abin da zan ce masa. Sai ya ce gaskiya ne, shikenan sai ya juya ya tafi, ta mai da ƙofa ta rufe. Duk da kayan suna da nauyi, haka ta zage ƙarfinta akan kayan nan ta wanke su tsaf. Sai a lokacin ta kalli windo, sai ta ga yan da ta ɗauko masa. Ta ce na shiga uku, da ya ganta fa me zan ce masa? Ta ɗauka ta mayar masa ɗakinsa. Alamin kuwa duk inda ya juya sai dai ya gyatsa saboda yadda ya ƙoshi. Walid ya je ya samu Alamin ya dinga yi masa mitar yadda Jauhar Fafur ta hana shi saƙon nan. Yayi ya gama bai ce masa komai ba, sai sakace yake yi, yana ci gaba da jin ƙamshin miyar da ya ci a hannunsa. Yanzu mai zamani, shikenan yau ba za a sai da kaya ba saboda kaya aure, ‘yar yarinya ta hana ka aiki yau. Alamin ya kalle shi ya ce ƙila, sai ya yi tsaki ya ce yauwa, na haɗa maka da MP ɗina a kayanka, ka kawo min kayata kafin ita ma ta ce taka ce ba za ta bayar ba. Alamin sai tuna ya ganta a kan windo, kuma ya ga yadda ta gyara masa ɗakin, ya tabbatar ɗauka ta ta kunna. A ransa sai ya ce, ashe ba tsoro na kike ji da gaske ba. Malam magana nake maka fa, a kawo min MP na yunwa ma nake ji, ko za mu je cin garau-garau ne. Aminu ya miƙe kafa ya ce sai ka dawo. Walid ya fice yana tunanin asarar da za su yi na rashin sai da kayan nan yau. Ya san ko za su dambace da Alamin ba zai koma gidan nan ya ɗauko kayan nan ba. Karfe 9 na dare ya shiga cikin unguwar tare da Silliti da Walid. Sai dai su ba su shiga cikin gidan ba, sai suka zauna a barandar kusa da gidan suka dinga hira suna shaye-shaye. Jauhar kamar a cikin falonta suke shaye-shayen saboda yadda duk gidan ya gauraye da wari. To yau da gari ya haske sai ta fito, a falo ta tarar da shi a kwance a kan doguwar kujera. Ta durkusa ta ce yaya ina kwana? Wayo waye ya kalle ta, sai ya kau da kansa, sai dai bata tashi ba. Har ta fitar da rai zai ansa sai ya ce lafiya. Ta miko masa leda ta ce ga abin da ka manta jiya, wani ya zo ya ce ka aiko shi, ni dai ban bashi ba, na ga kamar ganyen shayi ne, ko in ɗiba in dafa mana ti. A fujajen sai ya kalle ta, tashi ya zauna ya ce da me zaki dafa mana ti ɗin? Ta nuna masa ledar tana sunkuyar da kai ta ce na ga kamar ganyen shayi ne, sai in dafa mana ko jalof ɗin taliya ce. Wiwin zaki dafa a matsayin shayi saboda mahaukaciya ce ke? Da sauri sai ta kalle shi, ta saki ledar da sauri, sai dai bata ji daɗin mahaukaciyar da ya kira ta da ita ba. Don Allah ka yi haƙuri, ban sani ba ne. Jiya mai laya ya zo, ya ce miki yana neman mai dogon zamani kin ce biki san shi ba. To ni ne mai dogon zamani. Idan kuma jami'an tsaro ne suka ce miki Viper, to ni suke nema. Idan kika ci gaba da musu rashin kunya kuma, za su sassara ki ne a banza su ba karnuka namanki. Shagwabe fuska ta yi za ta yi kuka sai ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka ba shi haƙuri ba zan sake ba. Dama ban san me zai maka bane, shi yasa na ce masa ba kai bane ba. Ya saka hannu ya ɗauki ledarsa ya tashi zai fita. Sai ta ce to karin kumallo fa, ko waiwayowa bai yi ba sai ya fita. Bayan fitarsa, sai ta je ta kwaso kayansa ta wanke ta ninke su tsaf, ta shiga ɗakinsa tana shirya masa kayan, ta fito masa da guda ɗaya da zai saka. Ta ɗauko bedsheet tana canja wa katifarsa. Kawai sai ta karo da wata irin zabgegiyar wuka, gabanta ya faɗi. Wukar kawai a tsoro ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikinta na rawa sai ta hau kuka. Ta kai hannu za ta ɗauka. Idan ta yi miki rauni ke kika sani. A razane sai ta ɗago jikinta na tsima. Fita ki bar min ɗaki. Bincike kike min ko? Ta girgiza kai ta ce a'a wallahi bedsheet zan canja maka. Shine na ganta, ba bincike nake maka ba. Fita to. Ta ce to ga kaya na fito maka da su wanda zaka saka. Ya sake ya tsuke fuskarsa ya ce fita na ce. Ta zo fita sai ta kasa saboda yana tsaye a wurin.
ya yi tsaki ya ba ta hanya, ta fita har da tuntuɓe. A tsakiyar falon sai ta ga ledar biredi da siga da madara da Lipton. Ta lallaba ta fita ta kunna gas ta ɗora shayi. Buga gate ɗin gidan ake da ƙarfi, ba shiri sai ta fita ta buɗe. Wani matashin magidanci ta gani a tsaye, ya kima uwar hula ya rufe kunnuwansa. Ta gaishe shi cikin ladabi, sai ce ina matar gidan. Mamaki take yi, me yasa mutane suke neman matar gidan idan sun ganta? Lafiya? Mai gidan muke nema. Sunana Malam Lawan, ni ne mai wannan gidan na kusa da ke. Jauhar ta yi murmushi ta ce, Allah sarki baban sa Halimatu, ai suna shigo min. Mai unguwa yana neman mijinki, ƙararsa maka kai. Ta ce, subhanallahi, laifin me yi muku? Au jira za mu yi sai ya yi kafin mu ɗauki mataki? An ce mana mutumin banza ne, kuma da ya zo bai yi wa kowa sallama a nan ba. Ba mu san da wanne irin mutum za mu zauna ba. Jiya an hana musu kuni da warin wiwi, ya tara mana 'yan iska a layi. An gaya mana gawurtaccen ɗan daba ne da ya haddabi inda yake. Aka yi masa aure aka kawo mana bala'i. To gara a jiya zauna da mai unguwa da 'yan sanda, ko ya tashi ko a yarjejeniyar zaman lafiya da shi. Jauhar ta ce, haba malam, bai muku komai ba, kawai sai ku kai shi wurin 'yan sanda. Ina laifin mai unguwar ma, insha Allahu ba zai sake sha muku komai a layi ba, kuma ba zai cutar da kowa ba ma. Insha Allahu wata ran sai labari zai daina. Ke rufa mun baki kan in kwaɗe ki, nasiha zaki mun? Ba za mu zauna da mutumin banza da wafi ba wallahi. Motsi ta ji bayanta, tana waiwayawa sai ta gan shi tsaye. Ashe ya ji abin da Malam Lawan ke faɗa. Da sauri sai ta leƙa ta ce, ka tafi karka bari ya ganka. Sai ta waiwayo ta rufe gate ɗin tana kallonsa. Ya tafi kar ya bari in gan shi ko? To ke bari in miki abin da zan masa. Kafin ce wani yunkuri ya janye ta daga jikin gate ɗin. Sai dai kasancewar ba ƙwari ne da ita ba kansa, sai da ta je ƙasa. To nan ne ƙarshen kashi na 29 a cikin littafin ƙarfe a wuta. Sai kuma a kashi na 30 za mu zo muku da ci gaban wannan labari.